babban dalilin da ya sa na aure shi jihadi nake so in mutum ne da baya sallah. Yawwa babban abin da na aure shi baya sallah. Mai Suleiman ya sani ko mace ce kawa na fara mu'amala ki ba ki sallah wallahi sai ki yi sallah saboda ni yar tijara ce. In asuba yayi na tashi wallahi wasa wa kawaye na nake ruwa kai wallahi har mu ba mu tsira ba. Wallahi ya sani Mai Suleiman haka nake in addabe su. To kuma ta Aisha Yadda ta riga da ta sani asuba yana yi za ta ce bari in tashi kafin nan yar iskan nan ta rikata min rayuwata. Za ta tashi ta yi sallan ta simi ta koma. Akwai wata ba zai kira sun ba ta taba cewa ni ba zuwa wajen san ida ba ni wallahi inda ina cikin bacci nan tashin nan ne kawai ni ba na so. Wallahi sai ka yi sallah. Wallahi ni ko ina muka je sallan nan ko muna tafiya a hanya akwai darduma na lokacin sallah na yi za mu faka gurin jikin mota na a yi sallah a ci gaba da tafiya wallahi. Mutane har kallo na suke irin abin mamakin ce can ta matse muku ina neman duniya na da lahira na at same time. To kin daidai. Allah nan baya sallah na farko. In yana tare da matsala. Allah ya sa mu dace. Kuma alhamdulillah Ubangiji Allah ya albarkace ni da abin da zan iya in kula da kaina in kula da mijina wanda ba gazawa bane a gurina. Dan Allah dan Annabi da ya zama miji na gari. Da ya zama miji na gari. Dan Allah ba zan samu lada a karkashin sa ba sosai. Wallahi sai ki samu aljanna. Wallahi sai mana. Ai biyayya kake kana kwaikwayon suna na Khadija. Kana kwaikwayon na Khadija. Amma babu kutumar bura uban da na so shi kaman baban yata. Shi kadai na so. Allah ya samu dace. Amin a kawo manzon Allah. Jama'a ni zan sauka zan dan kwanta kafin an jima. Okay, MJ. Na gode. Ka saka ɗazu kana son ka yi magana. Ai kyau FD sai gobe. Dama ni ina so na ga ana ba da dama. Sadiya. Ka saka ka zo daga ba duk ka kashe mana kai gaskiya. Wai. Kina ji na Sadiya. Kika ce idan kika aure shi a lokacin da kike son sa jihadi zaki. Duk ga jihadi duka kala-kala. Ki je a dora miki bom ki shige Sambisa. Abinda nake so ki fuskanta shine tun daga bayan lokacin Instagram ina zuwa. Tun daga lokacin Instagram za ki ji mana. Da ki ji mana. Allah serious magana ake. Serious nake mata magana wallahi. Nace tun lokacin irin su Instagram haka a baya kamar yadda wannan balarabiyar take faɗa take cewa ke classic ce. Dan me zaki ɗebo shara misali ki yaɓa wa kanki? Ana buƙatar kullum a ga guri gab-gab. Thank you. Ni wallahi kana so ka taimaka wa mutum ba wai auren ne zai sa ka taimaka mishi ba kin gane. Na yi lo din kaina bai favorin din kaina ba yanzu zan dora kaina rawan nan. Aikin hajji na jefa kuma ya ranse da Qur'ani kuma a ranar da muka yi aure da shi kuma a ranar yayi zina da wata. Kuma kina nufin ni yazo ya shafa mun me ba komai tsakanina ni da shi yasa yana so a kuma yin auren ya karya shi yasa ai ba za a baka ba ana bibiyan ka nay behaving like a fool na dinga rayuwar da shi na ga yanzu game din ta kare ko na ganyen da Qur'ani take talala da shi bari in gaya miki yanzu ba muna live ba mu san ko yanzu za mu sauka ba ko network zai saukar da mu ko za mu kai asuba sani gaibu sai Allah amma a dawo a ƙara sare ki sau biyu ki ƙara yadda a sare ki na uku ki ƙara yadda har ana nema a yi na hudu ina zuwa ni komi like idan na rabu da abu ko in ce in ban damu da kasuwa ba ko sautu wallahi ba zan bayar ta ba duk yacce za a zo min da sai na ba da sautu cikin ta to na riga na rabu da ita har abada na yi sama wai kike dawowa har yanzu baka fahimci magana na ba saka na fa san baya so na kuma na san yayi min abubuwan da ka gane saka nayi wata 8 da shi a kotu wahalan da na sha na biya shi 500 sannan ya zo midiya din nan ya ce idan ya faɗa abin da na yi na shekara 8 idan na faɗa abin da na yi mutane sai sun sane ni na shekara 10 duk wa'annan abubuwan da karuwai da 'yan daudun da yake tara suke zagi na a live GFRESH ya zace na manta ne ni ma shekiyar kaina ne ya san fa za ta zubda ruwa kar
nake zama da shi yanda yake kokarin kai ni kasa ni ma haka na dinga kai shi kasa kuma ya je kasa. Kuma kin san me yasa ka yake nufi I feel like yake cewa I feel like baki fahimce shi ba. Bai kamata kara kula GFRESH ba. Ai kin riga kin gama kula shi kin gane kin kula shi kin sake kula shi. Ba wai sai kika ƙara kula shi ga yanzu ka ƙara kula shi din. Ko shi ne abin da ake wa ina so in ga me yake nufi da ni. God bless you. Class ma ba dai ba. Kace magana ta gaskiya amma ba wai da kin yi magana a jiya. Shi ba aka dinga yi wa innan ubangidansa ba sai na kira sunan su ba. Ka aure ta in ka aure ta ka gama da ita. Ni because like ai rayuwar da aka saba yi wa matan arewa ne ana using aure as a trap sai a ci mutuncinka in ka san kanka kuma ba za ka yi da ba shi yasa nake gaya miki ke fa wanda zai iya auren ki ya zauna da ke sai namiji ya kai namiji farko sai ya san kanshi a matsayin shi namiji in ba kai wuru ba su iya auren ki ba saboda duk wanda ya aure ki so zai yi ya taka ki kin gane kira anti Jamsi yace nace anti Jamsi lokacin da muke wannan rigiman ji anti Jamsi ki wa Allah ki ba maki a kunya nace anti Jamsi kaman tambayan da na ma na ya gudu ne ko yana nan kaman tambayan da na ma na fiyu ne nace anti Jamsi idan na hakura aka ba maki a kunya ya zancen bangaren zalmalulun da baya tashiwa kin san me ga yawa anti ba so yake ya nuna ma duniya wai ya taba shiga headquarter na kuma ƙarya ne an sai muku da girman Allah sai da GFRESH ya sha barko ya kwanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na rantse muku da girman ubangiji GFRESH baya sallah me zan yi da shi za ta kaza ya fita ya yi bidiyo ya ce mun gan bakin zalmalulu na revenge a teku ya yi mun dariya ya yi mokin dina ya faɗa a gaban Muslim Bestie Allah ya ji kanshi yana raye ba dan ya mutu ba ya ce Muslim Bestie da auren sayyada Sadiya Haruna ya mutu da best choice wallahi yanda ka san in yi party aka na ji na ce ni ɗaukar ka dawo matsiyaci ne bayi da sana'a yi dan maula ne idan ya gan yana ci da ke kuɗin maulan sun fara karewa sai ya ce ya gaji saboda wallahi duk saboda aikin san menene ban katse ki ba ki hakuri ke kika bata shi kin bata shi ai ba zai taba auren wata normal mace ba saboda kin riga kin bata shi ga gida ga AC ga mota ga abinci ga naman kaji ina zai iya daukar dawainiya wallahi barista kai ma ba a girki ma ba a girki a gida ba ta je wata rana a kashe kusan 100 shi wata ina nake zama in ya zo gaba na zalmalulun bai tashi zalmalulun yanda kuka san yaro mai shekara 7 kaman yadi wallahi haka yake Allah babu kafara wallahi kuma kage saka kana kallon wannan hulan kai na haka yana dan ko because of the grace we are carrying. Sunan wani abu wai shi lagwani. Kaman yadi. Saka kaman yadi. Na san wani cuta ya je kwasa. Haka dai irin dai kamar ina dan samu a dan jika tsimma a dan yar da shi. Ka san tattarewa yake. Sai kaga ya haɗe da yayin marainai ya. Yana waya da matan shi wai PA na yana jin sirrinsa. Kuma gar sai na gaya mishi a gabansa. Matan shi ta kira shi kun ga yadda yake karya kayan abinci waye mutu ya tashi karya ne waya yake a gaban PA na matan tana ce mishi babu kaza yana ce mata ta je ta karba taliya guda spaghetti Allah ya maka albarka kun ji maganar gaskiya ni fa idan ka gane ni fa bana faɗa abin da ba shi ba wallahi maganar spaghetti ne kwarai ikon Allah ta je ta karba spaghetti guda ɗaya a shago yanda yake da proudin din nan a ce GFRESH yana siyan da tumatir na leda to ba zo gurin Suleiman duk baka mance ba na shiga wallahi ban manta ba zai zan kai ku daya bayan daya Suleiman kai ne fiyen kenan ni fa burin shi ya shiga wannan headquarter burin shi kenan an yi aure yayi losing go za ta shiga ladun go mace ce irin mai nonuwa kuma idan bata sa breziya ba za ka ga nonanta irin kun san mace idan ta shayar normal ne kawai sai yayi wa ladungo haka imagine kana da mace irin sayyada Sadiya Haruna ana maka kallon mutunci sai wa ladungo haka na gani da idona kuma akwai chatting din a wayana da muka yi da shi
kuma Ladungo ta sani ranan shine ranan faɗan mu na farko da shi a duniya saboda yayi disgracing ina. I've never expect that from him. Kun ga na kalla one touch ba gurin bude mata kofa ya shiga ya rufe ya mata ba da za ta fita igen ya kara taɓa launonin Ladungo. Das mun zo inda za mu yi chatting din kuma Ladungo bata nuna ta ji daɗin abin ba. Bata ji daɗin abin ba, ta nuna masa ba ta so. Na gani da idona sai da ya kulle bude mata ya bude ma Ladungo, sai Ladungo ta je kaman can haka saman dutse tana zama, shi ma ya je saman kan dutse yake zama, ni kuma ina cikin mota inda nake zama a gaba. Sai na mishi chatting, akwai shi fa, akwai evidence, akwai komai da komai da nake gaya muku anan. Wani dan gwailan asara ya zo ya karyata ni, wallahi za ku tona mishi asiri ne. Saboda a zo a faɗa magana a gani a rubuce an gama da kai, akwai su. Sai ku bar tambayoyin ku zan an samu ku ɗaya kar ka zo kana tambaya ina magana ba zai yi in karanta tambayan ka ba. Let me block this man. 1 minute, okay, I've blocked him. Say, na mushi chatting. Nace, I'm very disappointed. I'm very disappointed in you. Sai ce, what did I do? Nace, kana zace ban gan abin da kai bane? Sai ce, and what exactly? Zai mun borin kunya. Nace, taba ladun wanda kai duk a gaban idona ne, wallahi ka bani kunya. Sai ce, I'm sorry. A chatting din fa wani shege ya fito ya karyata ni da nan bansa da komai zan fitar da shi. Yace, I'm sorry, it's never going to repeat himself again, please. Na ce ki hakuri ba sai na yi saki irin na rubuta MTSSS na rubuta. Sai ce, but I'm sorry. Sai na ce mishi, sorry for yourself. Akwai wani silin question da manta zan sanar da ku. Kotun musulunci fa maka je. Daya mana akwai abin da zan sanar da ku ne. Ni fa wai a dole fa wai sai an ce wai ya shiga headquarter na kuma ba haka ba, irin a dole ki duba in ba masifa ba. Wai a dole. Ina so in fahimtar da mutane a nan gurin. Kar ki manta fa kotun a shi headquarter nan menene headquarter nan? Wanda Allah ta kasa kariya to ke magana headquarter kike yi. Zai kai kara ne. Fahimta la kallam zai ki zai kamar irin umaraita birnin sin ko police headquarter zai kai kara headquarter. Zai kai kara state. Joke aside. Let me continue with what I'm saying. Kar ku manta fa kotun addinin musulunci muka je. Kuma inda za mu rabu, inda alkalin ya san akwai abin da ya shiga tsakanani da shi da loyansa da loyana, za a umarce ni in biya shi kuɗinsa? A'a. Dukkan mu musulmai ne fa anan. Ba zai yiwu ba, an san babu koman, shine aka ce mushi nawa ya kashe. Ya ce ya kashe 200,000 kuɗin sadaki. In an baka 200,000 zai ishe ka aure, ya ce wallahi ba zai isa ba, a bashi 900. Loya na ya jajirce shine aka kai 500 fa. Alkalin da ya ce in yi hakan jahili ne? Ku gane mahaukaci ne. Sadiya ce za ta zama ajalinsa in bai yi hankali ba. Mai mata wakila. Nothing. ya haƙuri Da Allah ka kuka yi haka. Zalmalulu. Ni kin san menene ina mutum yana faɗan abin da yake damun shi, like ina son in ga an yi faɗa an haƙura da juna, like but akwai wani extent da kuke tafiya ke da shi kwata-kwata ban su. Kin ga yan maganar irin like ka je kai ta tsine ma mutum a Saudiya, ni ina so ne ki ignoring din shi, bai ma taɓa rayuwa ba a duniya, ki move on. Ki je ki samu mana kyakkyawan onku. ai dai na farko dai na ƙarshe namu na garin mu Amma kuma da rayuwa za mu yi a wannan nan a banza ba. anti sayara
Ibrahim wanda wallahi duk lokacin da muka ƙara ganin ki ya Allah ka ko biya hanya min ce ta hada haƙƙi ya Allah wallahi ne masa albarka ya Allah ka shine masa albarka na rinde da Allah inda kika kuma kula GFRESH Anti Sayyara. na'am a to kin ba shi ta da ka ganin shi da Mana take mani za su yana baro da saboda hankali. su zo har Da ina Allah mai ku cin sai kara in yi magana gidan nan ba na gari Yawa, wani thank dan you very Maiduguri much. dan garin mu ne shi ma yana da hankali. bidiyon yana page ina Zaki sauka a gidan nan Kanuri. wannan yar Tanzania ne Zaki sauka a gidan nan. Nan matar tasa da ya aura las kina so Yes. ita ma sun rabu. abin da ma zai baka haushi da takaici a cikin wata ɗaya wai aka yi saki ɗaya aka yi saki biyu aka yi saki uku wani irin rashin haƙuri ne da rashin tawakkali da rashin haƙuri da za ka yi wa mace haka macen da ta ganka a yanayin da kake ta yi accepting za ta zauna da kai yarinyar nan ba ta da matsala ni kuma ka zo kana tare da ni kana fooling ɗina saboda a lokacin da abin ya faru a social media ya kirawo ni wai he want to buy pizza for me nace ban gane ba did I tell you I want to buy pizza I want to eat pizza no way no yau din nan he just wish to he want to spoil me nace you want to spoil me sai nace mishi okay I'm doing my business but when I'm done with my shop zan yi kokarin in samu time sai mu fita I don't know ashe ya riga da ya hada jagwal din shi ne yana so ya kira ni in zo mu yi content ya yi posting saboda jagwal din shi ya koma kaina ina bude TikTok sai na iske labarin ka gane munafurcin wallahi maganan da nake yin nan babu ƙarya babu ƙage a ciki wannan abun ya ban mamaki game da shi kuma daman ka san an ce maka makashinka yana tare da kai to I hate him for this and I will forever hate him till the rest of my life Amma magana Allah da sauri ta sai tsohon mijinki ne amma gani nake GFRESH gaskiya ya yi abin da bai dace ba a rayuwa kuma har yanzu yana kai. ha ba so ka ganda ban kalla lokacin ba in je ni kuma mutane su dinga kallon labarin daban ni na riga da na faɗa wallahi ko maza sun kare a duniya har jibi har gata ba abin da zan yi da shi duniya da lahira saboda rabuwa ta hanyar kuɗi muka yi mutumin da sabagen kwaɗayin kuɗi sanda ya kai ni kes muka yi wata 8 muna kes sanda na ɗauka naira 500 na bashi tukune rubuta takardar saki ai mutumin nan har abadin abada ma ba dan ina da zuciya mai kyau ba bai kamata ba ma mu shirya kamata ya zamto kawai ya kama gabansa in kama gabana amma ni ina da tausayi in mutum ka ce kana so na ka gama da ni a duniya haka nan ya dinga munafurci ga kuma manipulating dina da ya taba yi that's 2024 lokacin da ina da aure ina da kishiyoyi guda 2 ni ce kishiyoyi guda 3 ni ce na 4 wai ina bin shi ina menene ina bibiyar rayuwar shi kishiyoyi na suka ce ai cin da tana iskanci da aurenta mu ba za mu kara kwanta da mijin mu ba hakan yasa abin ya ingiza ni ina da saurin hasala na je na ne mishi a kaba idan zaka je profile dina yanzu haka bidiyon da na yi pinin din shi shine bidiyon da na tsine mishi 2024 a kaba na ce Allah idan mutumin nan duk abin da yake faɗa gaskiya ne Allah ka wulakanta ni ka tozarta ni a idan duniya in zama abin kwatance in kuma ba gaskiya bane Allah ka bi min hakkina a kansa Allah ka tsine mishi albarka kuma I am not regretting it kuma idan na koma wannan umuran I will still do more saboda bana son munafiki a rayuwata kana tare da ni kama matanka saki 3 ban sani ba and you are trying to intimidate me to manipulate me kana ce mun wai in zo zaka siya mun pizza ka zo kana ce wai kai kake bani kuɗi kai kana da kuɗi ne me kuɗi ya taba ce yana da kuɗi haba Ai, anti Sayyara. wani abun bari in gaya maka kabni nake jawo kaina amma
lokacin da Zalmalulun Best Choice ya fita duniya ya zo cikin gidana yana waya da wata karu suna video call suna zina ta waya, karuwan ta yi mishi screen recording Abdul ta poster a lokacin na zo daga umra ko huta ban yi ba, yanda ka san ni ne cikin sinanne na haife shi a kafe shi shegiya yar iska ga mijinki in kaza ga waye, babu wulakanci da zagin da ban sha ba, yanda ka san ni ne na yi update Abdul, amma at the end of the day wai ka gan wai ni ne zai zo ya yi rubutu a kaina wai daga yau babu shi babu Sadiya, irin duniya tattace oh gashi nan ya sake ta, kuma a bayan fage ni na wurgar da dan banza, ni na kai shi kotu, ni na sa ya sake ni, ya bigin dina na nuna bana yi, yawancin su zafin rashin mu'amala ne. To me zai zo yayi proving anan? To ni kuma wawuya na riga da na bashi fame, to sai in ci gaba da bashi free popularity. Yanzu ma mistake ne yasa ne magana kuma ba sake yin sa zan yi ba. I will never give you that popularity, kuma kai suna a banza, saboda ko ni har yau har gobe in na ganka bakin Zalmalulu nake gani. To ina sauran daraja da zaka ce kar a hada kanka da Sadiya. Har yanzu Sadiya da sauran mutuncin ta, cin da babu wanda ya taba kallon tsuliyan Sadiya. Dan girman Allah ke mana shiru. Dan girman Allah ke mana. In ya zo gaba na Zalmalulun bai tashi. Zalmalulun yanda kuka san yaro mai shekara 7. Kaman yadi. Wallahi haka yake. Allah wallahi baka shawara. Ina ji a planet saka. Kana kallon wannan hulan kai na? Yana dan ko? Because of the grace we are carrying. Sunan wani abu wai shi lagwani. Kaman yadi. Saka kaman yadi. Na san wani cuta ya je Allah ku. Haka dai irin dai kamar ina dan samu a dan jika tsimma a dan yar da shi. Ka san tattarewa yake. Sai ka ga ya haɗe da yayin marainai ya. Yana waya da matan shi, wai PA na yana jin sirrinsa. Kuma gar sai na gaya mishi a gabansa. Matan shi ta kira shi, kun ga yadda yake karya kayan abinci, waye mutu ya tashi karya ne. Waya yake a gaban PA na, matan tana ce mishi babu kaza, yana ce mata ta je ta karɓa taliya guda. Spaghetti. Allah ya maka albarka, kun ji maganar gaskiya. Ni fa idan ka gane ni fa bana faɗa abin da ba shi ba. Wallahi maganar spaghetti ne. Kwarai. Ta je ta karɓa spaghetti guda ɗaya a shago. Yanda yake da proudin din nan a ce GFRESH yana siyan. Da tumatir na leda. To, ba zo gurin Suleiman duk baka mance ba na shiga. Wallahi ban manta ba. Babe, zan kai ku ɗaya bayan ɗaya. Suleiman kai ne fiyen kenan. Ni fa burin shi ya shiga wannan headquarter. Burin shi kenan, an yi aure ya yi losing. Dungoma ta gan abin har an tura mata ta WhatsApp, amma ta mayar ina barci ne a sama, bata ma san yadda za ta yi confronting ina ta gaya mun ba. Sai jikin Ladungo a mace ta ce Hajiya tana sama. Ya hau sama, ya buɗe ɗaki, sai ya kalle ni ina kwanciya. Da ya gani ina kwanciya, ina ce mishi best choice, shi ma sai yake ce mun best choice. Sai ya ce mini best choice me ya faru? Gajiya ne bacci shike? Sai na ce mishi irin I was pretending. Na ce wallahi bacci, ka san tafiyan Saudiya sai a hankali, ku yi transit a nan, ku yi transit a can. Sai ya ce mini sweetheart akwai matsala fa. Sorry best choice akwai matsala fa. Sai na ce mishi subhanallahi, sai na tashi na zauna irin to show concern. Sai ya ce akwai matsala babba. Sai na ce mecece wannan matsalan? Sai ce zan gaya miki amma ina so ki man alkawari. Na ce wani irin alkawari kake so in yi maka? Kin san kin ce mini I'm your last bus stop, ba za ki taɓa ki rabu da ni ba, duk wuya duk rinsi. Na ce kwarai kuwa na muka wannan alkawarin. To ki min alkawari da ba za ki rabu da ni ba. Na ce ba abin da zai raba ni da kai insha Allah, menene ka gaya min? Sai ce mun best choice matata ta cire sireci na. Ta san kin san ba ta ƙaunar ki, ta tsane ki, kuma ni tana so na kamar mayya. Ni kuma sanadiyan da nake tare da ita saboda iyayenta na ƙasassun mutane ne.
karuwa ce na taimaka mata na aure ta. Best choice sun cire saraici na ban san ya zan yi ba sai na ce mishi calm down saraicin ka suka cire to aniyansu ya bi su ya ce amin kar ka manta fa already ina da saraicin kuma na san komi kuma ya abba PNsa ya tsanar da ni munafurci da karyan da zai zo maganan da wannan bawanka nan kuma ya faɗa ƙarya ne da kasafi ya min a kaina ya Allah ka bi min hakkina akan Garba Ibrahim wanda aka fi sanin shi da GFRESH Al-Amin ya Allah ka biya min hakkina ya Allah ka tsine masa albarka ya Allah ka tsine mishi albarka and I'm not regretting it har yau like I was saying da ka dan yi muting Dr. Maji saboda viewers din mu suna dan jin wakara a gurinka yawa thank you very much. Bidiyon yana page ina. Samha ba ta son media kuma ga wanda bai san Samha ba. Yau din nan zan gaya muku wace ce Samha. Kuma kun san sai da Sadiya Haruna bana shakka bana tsoro abinda zan faɗa a nan babu Samha. A gaban Samha a kusa da ni tana kallo na zan iya maimaita mata. Maganar da ka faɗa akan Samha Abdul baka yi ƙarya ba duniya da lahira saboda ko kare ba zai iya kwana a gurin ba. Na farko kenan. Na biyu in ka ga wayan hannun shi yana live yana daukewa. Okay. Na uku kullun a mashin mai kafa biyu yake tafiya. Na hudu ban taba kallonsa da wandan 20,000 ba da rigan 10,000 sai dai rigan 5,000 wandan 5,500. Agogo sai na 8,000 ban taba kalla designer ba. Wannan haka yake na gode Abdul Gayya ni wallahi duk mutumin da ya taba ni bana tsoron shi bana shakkansa that is me. Na uku inda kake a Abuja alfarma aka maka wanda ni ma me muku maganan nan in ina son wannan alfarman an min shi ya kai son 3 amma naki saboda menene ina nan lafiya a inda nake ba gidan haya nake ba gidana nake so sanadiyan advert aka baka gidan da zaka zauna a Abuja na 2 years kuma gidan har gobe idea GFRESH ya je yayi mun ba ka ganyen da nayi bidiyon sabon gidana ba to ya je yayi mun video daga palo zuwa kitchen zuwa bedroom mu kalla inda yake a Abuja yau yana getting to 1 year a Abuja kullum a wani gurin kujera yellow yake video kujera yellow duk sa mishi filter da yake yi san da yan comment section sun gane wannan kujera yellow yayi datti GFRESH ina kudin da kake magana kana da kudi where is the money yana magana yana da 100 million bai da 100 million bai san me where is the money yau shekara 3 na ganka kaje kayi video a wani fili a wani Congo ka ce kana gini ina ginin GFRESH ni da ban taba nuna fili ba ka gan gidana lokaci guda kaman diran Yesu almasihu ina kudin menene kudin abincin nan idan ka siya yana mugun burge ka mata banda ai in zaka lura kaf a cikin matayen ba su so rabuwan ba magana ta domin Allah ba su so rabuwan ba shine ya rabu da shi da su ni kuma ni na rabu da shi me yasa ya kira kuwa da ni saboda ya san yana karuwa da ni ne sabagen rashin tawakkali Allah ya albarkace shi da mata masu albarka amma daga GFRESH ya gan ya fara ciyar da matayen nan kudin aljufunsan da yake maula saboda bayi da sana'a ni sai da Sadiya Haruna na faɗa idan GFRESH yana da sana'a ya fito min da sana'ansa idan ya ga wannan kudin da yake maula sun fara karewa sai ya ji mace ta fita a ran shi wannan mutum kenan where is the money Saudiya nan ba zan ce mishi banza ba saboda wani zaka ji a ce Dubai din banza ko Qatar din banza Saudiya da dan mutane yan celebrity din nan suna zuwa su yi bauta Hassan Makeup ma ya je Saudiya amma kai dan umaran nan ba a taba kallon ka a ciki ba duk da cewa na san kiran ubangiji ne amma kuma Allah yana tafiya da abin da yake cikin zuciyanka ne ya cika maka burinka da kuma addu'anka idan kana so ka ziyarce shugaba. So if I want to talk about this guy, this internet no go content us. Exactly.
Where is the money? Ni ka zo ka ce kana ban kuɗi? Kowa ya gani ga sunan a wayoyi na har yanzu ban yi deleting ba. Ga takardar da mun je kotu lokacin ina gidan haya ina biyan 1 million za mu dinga 50-50. Wace mace ne ma za ka yi 50-50 da ita? Hakan ma ka kasa. Na yi waje road da kai. Kai an yaya Adiji ta ya burge ni yace sayyadan yace wallahi kuma da ke munafiki ne wai sai ya ce I am his good friend. I am not your good friend bro. Ba abin da zan yi da green snake under the green grass. Idan kana so na I love you back. Idan na lura kai munafiki na ne you want to see my downfall. Ni ma zan yi duk yanda zan yi in kai ka kasa. Saboda ni a tarihin rayuwa ta mamaki bai taba kai ni kasa ba. So baka isa ba. Wannan interview din da na so in yi magana akai amma yan comment section sun biya ni. I have nothing to say a wannan abun. Maganan banza. Akwai abubuwa da yawa wanda babu kyau abin da kai da mutum da ka zo kana tattauna mishi asiri. Waɗannan abubuwan da na faɗa ma ga baki ɗaya saboda shi ne ya zo ya faɗa ina faɗe su. Amma wallahi tallahi waɗannan matan ga baki ɗaya zaluntan su yayi. Saboda duk ba su so sakin ba.